بسم الله الرحمن الرحيم لدبن ينين جمعة آداب يوم الجمعة كيف قد ينسني دا أيكي دا لدبن ينين جمعة للي جمعة تنا دا لدبن دا يداتي مسلمي يي قد ينسني سو دا أيكي دا سو دا قتكين سو ندايا ين وانكا دا شاف تراري دا ين أسواكي دا شاف مي غاشي ينا دا قتكين سو سن يمفي كن تفافي ينا دا قتكين سو yin sammako domin tafiya sallar juma'a yana daga cikin su barin cutar da masallata ko masu zaman jiran salla ta hanyar tsallake wuyan su da tafiya sahun gaba ko kuma rabe tsakanin su da cusuwa a tsakanin su yana daga cikin laddubanta karatun suratul kahf yana daga cikin ladduban yinin juma'a neman wani lokaci da Allah ya ajiye a yinin juma'a wanda yake amsa addu'o'in bayan sa yana daga cikin ladduban juma'a yawaita salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yini da daren juma'a wallahu ta'ala a'lam.